ce da ke zuwa zanayi, kin san garin masoyi bayi nisa ga wanda ya ra'ayi. To in kana bukatar zuwa komai na sa kai za ka yi? Wuce ta sha mu zarce ta can garin in ba zai wuce Ghana ba. To faɗa mun garin ku dai in direba ya tambaye ni in zayyana, wa za ya auri mata a nan wanka sai an yi sati guda. To ni garin Mazambiza ne ka shirya mu je a ɗaura a can. Maimaita in ƙara ji yar uwa kamar ban fahimci zancen ki ba. Ce ma garin Mazambiza ne ka shirya mu je a ɗaura a can. Allah kai ki lafiya yar gari, ni kan ba za ni san bisa ba. Yan matan mu ma na nan sun isa a nan za na samu daidai da ni. Ka ce da ni kake so a yi yan nan ba za ka aure su ba. Ka ce garin masoyi ko ina ne ba za ya kinshi ka ba. Sannan na ce komai za ka yi ka ce za ka yi shi ba fargaba. To yanzu ko ina za na ce da kai za na ce ba zan bar ka ba. A'a ni din ina so in je, babanmu ne ba zai banni ba. Tuntuni gargace ba ban gaya miki ba, ni nan ina da mata biyu, kari ba zai wa in yi shi ba. Wallahi ne ya ce kai hudu ba sai biyu zuwa uku ba. Tun da gani in watan mata zo ka karo ta karkayo fargaba. Ai matsalar gidan haya ne da ni, ku uku ba zai wadace mu ba. Da ke har yanzu ban ji sunan ki ba, ko so kike in sako zaren da ban gane kai da gindinsa ba. Aure ka zo ka nema mai ko suna kake bukatar ka ji. To Balkisu mai gadon zinari amma ana kiran Hasiya. Subhana kaji ai wai tarko ya kara shakure mujiya. To hana baki labarin wata mata ake kira Hasiya. Wata shekara a ƙauyen mukin ga ƙauye akwai yawan rijiya. Mamar mu ta yi layyar ta me kitse wallawa wasan zuciya. Ni ne nake ta gyaran na ban ajima kaɗan na ɗan zagaya. Lallai ina abin ɗaki tambas na da sallamar Asiya. Kafin na an karo Hasiya kan ta saci kafaɗar tunkiya. Mamar mu ta yi fushi ta ce babu ita ba Asiya. Muddin na aure mai sunan nan ta ce ba za ta haife ni ba. A'a ina nufin Mariya. Ai ni ma ina nufin Mari. In mata ki bar ni in lallaba, Allah ba zan fahimce ki ba.